Welcome to ZZZ TV. Kindly subscribe, share, and like for latest updates and news. Subscribe to this channel and press like. When you subscribe, you'll be able to get notifications each time we post. Okay? Love you guys. A gaskiya mu dai a sauke mu don ba za a ci gaba da tafiya da mu a irin wannan tafiya ba. Wannan direban fa babu fa inda zai kai mu in ba halaka ba. Jama'a ku mai a hankali mana. A bi shi a sannu. Mutumin nan sai da ya shekara ɗaya har guda 8 a shekarun baya yana safaya direba har yanzu bai koyi tuki nan ba. In ku ga mai aka sai a ruɗa mana shi. Ha? Kai duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Ba zan sauke ku ba kuma ba zan ba da kuɗin ba. Dole sai na kai ku inda za mu ci. To wannan irin masifa ne, me kake yi da lema ne? Ina ruwanki? Ina ruwanki? Ba kwa ganin rana na leƙowa. Kaga malam, wallahi sai ka ba mu kuɗin mu dan ba za mu ci gaba da bin ka ba ka zo ka kashe mu a hanya. Duk mai neman tsira da sanya ji daɗi a rayuwarsa ya yi ƙoƙari ya zo ya shiga wannan motar. Hayya! Farin wata haske zaga duniya. Ku ja mu je. Najeriya da gani hai babu tambaya. Kowa ya bi. Barkan ku da shigowa cikin motar kowa da kowa. Cikin kwarewa da fahimtar juna kuma insha Allah za mu isa inda kowa yake son zuwa ba tare da an ciwa wani zarafi ba. Wannan haka yake. Lallai wannan direban ya san ka'idojin tuki. Najeriya tana buƙatar masanin aiki da kwakwalwa. Mulkin Najeriya baya buƙatar tukin ganganci. Yana buƙatar tukin nutsuwa da hankali. Zuwa a makari ya fi zuwa a makara. Akwai bambanci tsakanin mutumin da ya saba gina mutane Ya haɓaka tattalin arziki. Da kuma 'yan tamore masu kwashe dukiyar ƙasa. Tinubu ya yi ayyuka masu kyau a baya. An gani kuma an shaida. Kada ku zaɓi wanda ya yi barna a baya sannan kuma ya dawo ya ce zai gyara. Ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu domin haɗa kan 'yan ƙasa da kuma raya ƙasa. inganta tsaro. Samar da ayyuka Da bunƙasa tattalin arziki. Tinubu shine zaɓi.